Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Wannan da kuke gani shine Malam Aliyu Isa Fantami yadda yake motsa jikin ƙarshen mako kenan wannan. Idan ka ga dama ka yi ruku'u, sannan in ka ga dama kuma kana iya ka miƙe tsaye ko kuma duk ka yi rubda ciki kamar yadda kuke gani gashi nan ya yi rubda ciki. Kake ɗaga hannuwanka ko kake mai da su ƙasa yadda duk ka ga dama idan za ka yi. Wannan shine bayan idan ka ci ka ƙoshi kenan ka zo ofis kafin ka fara aiki. Sannan ka ga dama kuma kake taɓo 'yan yatsun ƙafarka kana kamo ƙugunka kana miƙewa tsaye kamar yadda kuke gani dai a hoton gashi nan. Duk da mutum ya ga dama ko kuma ka shingiɗe haka a kwance ka ɗan dogare da ɗaya ɗan hannunka nan kuma kana ɗaga shi dan kai kamar su uku haka kana yi a jere shi kenan ka huta. Ku dai ku kasance da wannan tasha Baba So TV, sannan ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin